Assalamu alaikum, barkanmu da haka. A ci gaba da kawo muku muhimman bayanai wanda za su taimaka muku wajen sarrafa bankinku ko kuma application na bankinku ba tare da kun yi cikin banki ba, kuna kan gadonku a gida. Idan ba za mu manta ba, kwanaki akwai transaction ɗin da mutane aka dinga yi a bankuna. Ana tura ma wani kamfani washi my bonus, ana tura musu suna gudanar da al'amuransu. To wannan business ɗin ya tsaya da shi da makamancin wannan kamfanin. To duk wanda ya amfani da ATM ɗinsa ya tura ma wannan kamfani kuɗi a lokacin da suke buƙatar wannan kuɗi, a lokacin da ya tura musu, yana yin wannan business da su. To in dai da ATM ɗinka kai amfani ka tura wannan kuɗin, to muna shawartar su wanda suka tura wannan kuɗi su buɗe GT Bank application ɗinsu ko kuma application ɗinsu na wani bankunan, ba lallai sai GT ba. Idan ka buɗe shi, za ka ɗauki wannan transaction ɗin a matsayin dispense error ne. Idan har da ATM ɗinka kai amfani, to ka gwada yin dispense error, za su iya dawowa wannan kuɗin naka, saboda yiwuwar dawowarsu yana da yawa idan da ATM kai amfani. Idan kuma transfer kai, to a nan matsalar tafi yawa, saboda transfer ba a ɗaukata a matsayin dispense error. Sai dai shawarar kawai da nake ba mutane shine, idan kai wannan ka gwada dispense error ɗin, idan ka je ka duba date ɗin da kai transaction ɗin naka, sai ka je ka duba shi a history. Ga history nan mun rage nan wajen, to da shi za ka yi amfani. Sai ka buɗe history ka duba ranar da ka tura musu wannan kuɗin da ATM ɗin naka, to zai nuna maka ranar. Idan ka binciko ranar a history of transaction naka, to shikenan, tunda dama already application ɗin gashi a buɗe ki, sai ka ja shi haka. Kana jan shi sai ka nemi cards. Yawwa ga cards nan na taɓa. To kana taɓa card sai ka zo dispense error. Gashi na danna dispense error. Gashi nan yana so ya buɗe. No transaction on specified date. Please select date, dispense error or card. Ni dama ban yi wannan transaction ɗin ba, ko kuma ba ni da wani dispense error a baya, shi yasa ya nuna min haka. Yawwa. To abin da zai faru shine a nan wajen, kai ma idan ka zo, idan har ya baka haka, sai ka danna OK. Kana danna OK zai buɗe maka haka. To abin da za ka yi, sai ka yi selecting card. Ga card nan, sai ka danna haka. To na danna. To dama already na riga na san ranar da na tura ma shi wannan kamfani na my bonus, ko kuma koma dai wani irin kamfani ne kai amfani da ATM card ɗinka ka tura masa wannan kuɗi. To ka san wannan ranar, ka duba a transaction history ɗinka dama, sai ka zo ka danna wannan. Gashi nan sai ka sa zaɓi ranar. Ka ƙaddara a ce ranar 1 ne ga watan 2. To gashi nan 1 ga watan 2 select, to sun ce set. To ina danna set sai yanzu nan sai in ce amount. Sai in danna amount ɗin da na yi amfani da ATM card ɗina ya tura ma wancan kamfani. To ni dama ban yi transaction ɗin ba, shi sa har baya bani dama in selected ɗin dates da kuma sauransu. To wannan tsarin dai kawai shi za ka bi. Yanzu nan kawai amount ɗin za ka sa, kana sawa sai kai continue, zai ci gaba. Akwai yiwuwar insha Allahu su dawo maka da kuɗinka wanda ka yi amfani da shi ka tura musu a matsayin wannan business ɗin na my bonus da kuma makamantan wannan business ɗin. Idan har da ATM ka yi, ka gwada wannan, za su iya dawo maka da kuɗinka. Jama'a kuma mu kiyaye, mu daina amfani da abin da ba mu da tabbas a kan shi. To Allah ya sa mu dace. Idan kuma wannan shine kallon bidiyon ka na farko da ka yi, abin da muke buƙata shine ka danna mana subscribe domin in dai muka yi posting da ya danganci irin wannan, ka samu damar gani kai ma. Idan kuma tun a baya ka riga ka yi subscribe channel ɗinmu, to shikenan, baka buƙatar ka ƙara yi tunda kana da mu already. Sai dai ka danna mana like ko ka sharing ɗin bidiyon mu, su ma wasu su gani su amfana. Allah ya sa mu dace.